alaikum. Mu je zuwa bace nace. Wancan ga hunjinin da. Yawwa, to kun gane? Hayin banki za a samu tsawancin rana sai ai uwa uku ana zabga rana. Kai mutane ma sai sun dan mutu saboda zafin rana. Ai ji ban hawan Rafin guza, wannan dama na rafin guza. Yawwa, ta sai nuna mana daminar bana zai danci wani waje. Juya wi ha ha. Yawwa, mando kuma mutane sun yawa a mando. Wucan ga ha. Yawwa, madaban jas ita ma za a tashe ta. Wanduro hin ha ha. Garin riga cikin tana nan daram. Jingo ga ha ha wuri ha. Karamin ya jama. Yungurin ha ha hin ga. Barakallahu tana nan daram. Yungun ya ja. Ye? Yungun yunye ha. Ha hin ga. Yawwa. To kuma a wannan gari har ta ma Yungun garbi ha. Unguwar shanu ita ma za ta samu karancin ruwa. Wannan masara da aka baza daidai unguwar shanu idan ba a yi garajin kwashe ta ba za ta yi tsiro. Samaran na sai ya rufa'i ya kamata abubuwan da ke dage gyara ya kawo tsaro a garin Kaduna. Janar mahashin Buhari. Janar Muhammadu Buhari ya kamata ya kokari kawo sauki a Najeriya kafin ya sauka saboda za a haɗu da ubangijinsa an ganga. An Najeriya? An Najeriya ya kamata ku koyi fada in ji wannan fada kuke gani fa. Wannan da kuke gani a hannun jitali karatu yaron jitali ne. Yaron jitali hau na ajiyar hajjiyar jama'a ta hawa jitali.